Attention! Thank you very much. Attention! Wannan aiki dole lokacin da ka riga kai attention sai ka zama major kwaba. Abin da ake nufi da major kwaba ne ko major kwaba wato auna kafarka a kusa da 'yar uwarta. Saboda haka sai kun ɗauki alƙawari. Zan faɗa sai ku faɗa. Na ɗauki alƙawari. Zan yi aiki. Saboda Allah. Da juriya. Da riƙon amana. Da taimakon al'umma. Yaro da babba. Tsoho da tsohuwa. Cikin gari. Ko daji. Ko kan titi. Ko kan ruwa. Ko kan hazo. Ko kan iska. Mutukar. Aka ce. Ga mele. To za mu tunkari shi. Assalamu alaikum. Saboda haka kun riga kun san wato da tsarin aikin akwai wata waka wata ni kaina wannan waka ba zan taɓa mantawa ba lokacin da muka je training ɗin aiki aka yi mana wannan waka kuma zan dan baku ita saboda haka dabin dan faɗa sai ku rinka yin amshi sunan amshin Ladi yar kwalam. Aye Ladi yar kwalam. Aye Ladi yar kwalam. Aye Ladi yar kwalam. Mun je training Ladi yar kwalam. Mun hau dutse Ladi yar kwalam. Mun hau tsauni Ladi yar kwalam. Mun shiga kogo Ladi yar kwalam. Mun ja ciki Ladi yar kwalam. Mun hau tsauni Ladi yar kwalam. Mun bukura Ladi yar kwalam. Mun bi zaki Ladi yar kwalam. Mun kama macizai Ladi yar kwalam. Mun kakama Ladi yar kwalam. Ba ma tsoro Ladi yar kwalam. Sai mun kwana Ladi yar kwalam. Mun kwana a daji Ladi yar kwalam. Mun dau dukko Ladi yar kwalam. Dan ya hango Ladi yar kwalam. Ya hangi macizai Ladi yar kwalam. Har yayi zawo Ladi yar kwalam. Har yayi zawo Ladi yar kwalam. Aye Ladi yar kwalam. Wannan wata yar waka ce da muka yi ta wajen training shi sa ba na mantawa da ita. Da ke da kai kuna nan ofis kuna kankan. Da kai kuna bakin kasuwa. Kai kana bakin wurin da ake masu ɗaukar wajen kan nan. Muna samun rigingimu a wajen. Kai kuna tare da kai a koda yaushe. Kana ganewa? Sai ku ce gaye na baba sitiret. Kankare gaye. Sai ku ce gaye na baba sitiret. Gaye na baba sitiret. Kankare gaye. Gaye na baba sitiret. Kankare gaye. Gaye na baba sitiret. Kankare aiki. Gaye na baba sitiret. Kankare kwana. Gaye na baba sitiret. Kankare Gaye na baba sitiret. kankare kirji. Gaye na baba sitiret. Kankare ƙauri. Gaye na baba sitiret. Kankare gaye. Gaye na baba sitiret. Kankare kai. Gaye na baba sitiret. Kankare kera. Gaye na baba sitiret. Kankare kai. Gaye na baba sitiret.
Gandare kirji. Gaye na baba state. Gandare kai ma. Gaye na baba state. Gandare kai. Gaye na baba state. Left right. Left right. Left right. Left right. Left right. Hey, hey.